masu hasada ta kwaitai inana, masu hasada ciwo ce ku kyala wannan, masu hasada da Allah ku daina wannan, duk abin da Allah ya nufa shi ne ake yi. O'o na ga ya samu farin ciki nake yi, shi da ya ga na samu bakin ciki yake yi, wai miye yasa wannan dan uwa masoyi sai faran kake kullum idan ina nan, ba ka so na dan motsa waje guda ina nan, ko da an zo bidata sai ya ce ba ni nan, miye hakan kudan duba bakin cikin ciki ne, kai co bakin ciki shi ke kashe mutane, mai hasada da jin zafi kullum yana tsugunne, ba shi babu ci gaba kullum cikinsa kulle, kudaro baya jin daɗin yaji an yi lale, da ya gaza ka motsa sai ya shiri na falle, mai haƙuri hasada ba ta mace ba wannan, tun da rabbi ke ba da hawa makama wannan, mi tawassali Allah ke tsare mu dinnan, duk abin da ka so ma dan uwanka, babu hasada Allah ne ya baka naka, in a yanzu kai ne gobe wanne naka, in ya tashi ba wancan ba ya tambayar ka, mi haƙuri mu daina hasada lalura ce, kar mu samu dama mi ta cin mutunci, yan uwa musulmai mun riƙe halacci, mu kankame amana sosai karmi butulci, mai kamar zuwa kan aika ake ta nuni, wasu rayuwar su sosai tana da muni, a gaban su za ka birge su da ka wuce a tsini, a ɗauki nuna da zindanka yan uba ne, masu hasada ne, masu hasada ne, masu hasada in iska muna ganin ku, mun tsaya ga Allah tuni mun shige gaban ku, mun rike salatul fatihi ku je abun ku, hasadar ku ba ta tasiri a gare mu, rabbi shi yayi mu, shi yake tsare mu, shi yake ba mu sannan shi yake hana mu, hasadar ku ba ta hana mu ba ta saka mu, mai jin bakin ciki na ban bakin cikinsa, mai jin haushi a kaina ban haushi a kansa, ko a shawara ta gare ka gyara kanka, hasadar da ka ɗauka ba inda za ta kai ka, kuma in kere na yawo kan zabo za ya doka, ko za mu sha kallo, ko za mu sha kallo, sanda za mu mai gwalo, sanda za mu mai gwalo, kai abin da ciwo sata gidan makota.